Assalamu alaikum mutanen Najeriya da jihar Kano gaba daya, ga wani sabon faifan bidiyo na yanzu na fitar da shi yau ranar Alhamis ga mutanen da suke yada wannan propaganda. Alhamis wace Alhamis? Alhamis yau wannan ya kwanan wata yake 23 ni sai ne ga watan daya 2020. Ina mai tabbatar muku ina nan tafiyar nan dodar Muhammadu ka hutu rarara da ibanu mashin ina tafiyar ka ubangiji Allah ya kara ma daukaka wannan taimako da kai mun ina nan in ma waka za ka yi duk abin da za ka yi Muhammadu rarara ka zo ka dauke ni a ganni akan mota na hau ina rawa Muhammadu Buhari ubangiji Allah ibaka ikon gama mulkin ka lafiya mai gida gwamna Ganduje Allah ya zaunar da jihar Kano lafiya ubangiji Allah ba sa ganin mutanen Najeriya da jihar Kano gaba daya wannan da kuka ganni da bakar hula raina ya ɓaci yau Allah wadai da mahasadi Allah ka watsa mahasadi duk mutumin da Allah ya ce ya Allah ya tsine mai hasada faɗa ne da shedan saboda Allah ya bani kyauta a game da tafiyar gandujiya kowa yake siyasa dan ya amfana yake yanzu raina ɓace na zo dan mai da martani ya kwanan wata yake ko ba yau 23 ga watan 1 2020 ranar yau wace rana ranar Alhamis yau nake faɗa da babban murya tafiya ta a gandujiya dodar insha Allah masoya kar ku ji komai yan propaganda suna nan suna yada tsohon bidiyo na Allah ka watsa su in ba su yi ba in kuma za su yi Allah ka riye su ina nan a tafiyar gandujiya in Allah yadda yanzu na fara samun ɗaukaka saboda rarara Muhammadu rarara ban mashin ake ta yada wannan hotuna suke ta zama to Allah ka tsine wa masu wannan abun in kuma za su yi Allah shirye su domin hasada ce Allah ya isa ko fa abun ya bata min rai jiya ko ba ciwon ba saboda takeici yau ya kai da nan da gari zai waye mutane saboda Allah ya mun ɗaukaka an mun kyauta babba ku bu ku mun ba ku zo ku rika hasada to inna annabi yake nan ne Madina na bi tafiyar gandujiya kuma ba san ranar daina ta ba sai ran da Allah yi zan daina siyasa gabaki daya siyasa kowa yake dan ya mura yake ba hauka ake zo siyasa ba daga kan shugaban kasa zuwa gwamnoni zuwa yan majalisu zuwa duk wani mai jar hula ƙarya yake rayuwar ma karuwa muka zo ne ma to ina tafiyar gandujiya wanda suke wannan propaganda ubangiji Allah ka hire su idan ba su yi ba Allah ka warkata su tsohon bidiyo da mutane suke yawo da shi ya ƙona min raina ya yi ciwo to yau aka yi daren da gari zai waye yau na higo ga dujiyar har da zan yi wannan ga mai hankali to idan mafaɗin magana wawa ne majinta kai zama wawa yau aka yi daren da gari zai waye da yaushe na shigo cikin gandujiyar ni ba zan yi hasada da gwamnati ba domin duk wanda Allah ya baiwa mulki ko ɗanka ne idan ka ce ka yi hasada to ka yi faɗa da Allah na bi gwamnati na narke ina na kai ga Rabi Suleiman Bichi to ya bar tafiyan nan ba addini bace kuma rana ɗaya kuka dawo tafiyan nan ba addini bace na batta na kuma batta na ajiye jar hula na dawo tafiyar ganduje haikan kuma in Allah da tafiyar ganduje ma albirin kuma iya ganduje ya biya mun umara zan tafi maka kuma wani bakin cikin jinin ku ya hau I love you ganduje